ƙwaƙwalwa, zuciya, hanta, fata, mafitsara, babban hanji, ƙaramin hanji, ciki. A cikin jikin mutum shin kana da labarin cewa muna da fiye da ko kimanin 78 zuwa 80 sassa wanda ake ce musu organ na cikin jikin mutum? A cikinsu akwai manya akwai ƙanana, kuma wasu daga cikinsu idan sun daina aiki mutuwa za ka yi. Wasu daga cikinsu ana iya gyara su ko kuma ana iya magani domin ka ci gaba da rayuwa. Zan kawo guda 5 waɗanda dole sai in dai sun daina aiki mutuwa za ka yi, su ne ake ce musu vital organs. Su ne suka haɗa da zuciya, ƙwaƙwalwa, hunhu, hanta, ƙoda. Waɗannan guda 5 ɗin in dai ka san kana da matsala ko kuma suna maka ciwo to kai maza ka ɗauki mataki, in ba haka ba za ka mutu. Gaba ɗayansu zan yi bayani a kan kowanne, kuma kowanne a cikinsu zan faɗi wace cuta ce take iya kama su, kuma zan faɗi yacce za ka kare kanka, kuma zan faɗi alamomin da za ka iya ji yayin da kake fama da su. Sannan muna da aji na wanda muke koyar da science class ga duk mai buƙata, kuma online ne, duk wanda yake buƙata zai iya mana magana a wannan number.